daga farko sai banza dunkulalle abinda na yi tunani kenan da na shigo da niyyar yi maka lamba da yanzu wata kidayar ake tuni samu ya riga ya canza. Kai me yasa wai da kiki ne da sabon ka baya amfana ma komai? Me yasa nan ba din ka bata maka amfani? Da ya za ka dinga ɗauko lissafin chemistry ka je ka ɗauko lissafin physics ka dinga jamayyar su waje ɗaya ba ka iya bambance me yake chemistry me yake physics. Ka je ka dinga badalto lissafin da yake China, ka je ka badalto lissafin da yake India, ka dinga badalta su waje ɗaya saboda dunkulalliyar kwakwalwa ce da kai. To bara ka ji na gaya maka, na rantse da sarkin da ya aron lokaci nake abin da nake so, hidayata ba haka take ba. Kuma duk dangantakar da take tsakanina da kai matsawar ka ce za ka ci amana ta ko kuɗi na za su shiga wajen ka riƙe mun ko wata harƙalla za ta haɗa ni da kai, na rantse sai na manta da duk wata dangantaka da take tsakanina da kai. Sai kaddara ta hauka zan nuna maka nicin naka da ƙiƙi ne. A tudar ne, dama haka ne lissafi, kwakwalwa ka kore yaushe ƙara dunkulewa take yi. Ba zan ce zan cinye ka ba, saboda ko ba komai idan na cinye ka za ka samu zarafin cewa wane ne ya cinye ni. Idan ka ji ana cewa za a cinye mutum ya kai ne, gara ka dinga bibiyar rayuwar mutum kana mai lamba har ƙarshen rayuwarsa. Kuma na rantse da Allah Tun daga yau na kafa kafin zukata a kanka. Sai na dinga bin duk wani diddigi naka sai na tabbatar da cewa ka yi mutuwa kala 1000 kafin ka yi ta gaskiya. hidayar kenan, lissafin cin naka. Abakar samu ko? A ina ne wannan yanzu? Nesin. Ya haɗuwansu da Black. A ina? Ba a yi shi ba dama? A can sama.